Dan Kwairon Zamani Production. Uban tambara jihar Yobe can ma ina da masoya. Masoya na Kwairo madalla. Uba ne kiɗi jihar Yobe na gaisuwa ga masoya. Masoya na Kwairo madalla. Masoyi abin kafna ne ko ina shi kenan. Gaida shi zumunci da kome kwallawa. Masoyi abin bida ne ko ina shi kenan. Gaida shi zumunci da kome kullawa. Zaman lahiyar jihar Yobe, zaman lahiya da masoya shi yadda kyau ya ka zama sarki ka kun a gidanka juna za mu so karbi gaba. Ka zamana kalau da iyalinka ka tai kasuwa ka nemi kuɗi ka komo gida babu faɗa a kawo tuwo. Madalla zaman lahiya alkhairi ne. Ka dawo gida babu faɗa a damo fura. Madalla zaman lahiya alkhairi ne. Yan jarida na jihar Yobe da dama turu na yi godewa Kwairon Zamani ya gaida ku. Abin kwarai shi na kawawa ka babu shashanci ta hayata. Duk inda na ga ana barna sai na hito na yau zance. Zaman lahiya shi ya fi kyau cikin al'umma. Jihar Yobe kar mai faɗa mu bar kisa. Yawan zubar jini bala'i na cikin duniya rabi ba shi bare. Kutu ba ku hajja makamin ku yan bindiga a ƙasa ta. Zaman lahiya alkhairi ne. Jihar Yobe za ta yi haska. Ce bisan ci gaba mai kishi ne. Jihar Yobe za ta yi haskawa. Yan bindiga mu dangi ne. Jihar Yobe za ta yi haskawa. Gaba ɗaya yare da hilani. Jihar Yobe za ta yi haskawa. Zaman lahiya alkhairi ne. Zaman lahiya alkhairi ne. Maso ƴan uwa dangina. Zaman lahiya shi ya fi kyau cikin al'umma. Jihar Yobe kar mai faɗa mu bar kisa. Sosai kau. Yawan zubar jini bala'i na cikin duniya rabi ba shi bare. Tuba ku aje makama ko ƴan bindiga. Kai ya sani na kowa kashe wani na macewa. Nan duniya ko da mutum guda bai ragewa. Ƴan bindiga ku ne nake kira ba musawa. Maganar kwaraya da ni da ku nake so miyowa. Na tabbata dangin kuna ɗan arewa. Amma kuke bin su gida kuna hallakawa. Da diya da mama kun halbe su ba tausayawa. Roƙo na kai ku tuba halin ga karfe kumawa. Kowa kashe wani ko bajima shi na yin macewa. Ran lahira gaban ilahu za mu tsayawa. Dan adam da aljan duka za mu zo ba mu sawa. Abin da kai sakamakon ka za ka yi rikewa. In sharri na wuta jikinka kai babbakawa. In hayar ne aljanna za ka yi shigewa. Haƙƙin mutum kada ka ci rabiya yau hanawa. Zaman lahiyar jihar Yobe muke son ayowa. warin cikin al'ummar Yobe muke son ayowa. Sara da suka da daba yan bindiga ku aje maka man ku gura hukumar ƙasa da jihata. Roƙo muka yi ku aje maka man ku gura Hukumar ƙasa da jihata. mu dangin ku ne. San babu faɗa. Abokan ku ne. San babu faɗa. Jihata mu ce. San babu faɗa. Barin ka juna siyasa ba ta sami gaba. Zaman lahiya shi ya fi kyau cikin al'umma. Jihar Yobe kar mai faɗa mu bar kisa. Yawan zubar jini bala'i na cikin duniya rabi ba shi bare. Kutu ba ku hajja makamin ku yan bindiga a ƙasa ta. Salamu alaikum jihar Yobe maza har da mata. Baban kuna ɗan Kwairon Zamani mai nagarta. Sako
da su mahukunta. Tashin hankali na hana ci gaba a jihata, nuna bambancin yare ba mu kamnar makwabta. Mu haɗa kai shi ya kyau sosai, zama ba mugunta. Dukannin musulmai da kiristan juna ba bigeta, zaman lahiya ke saka gwamnati kai ta yarda. Idan ta yi aiki na kwarai jama'a ba su kenta, domin gwamnati jama'a su ne suke yin kohata. Muradinsu shi na adalci a sanya kamata, kira ne da babban murya sai ake yankulawa. Iyayenmu kullum na hijira gida babu kowa, da karkar mu mun gazami Kwana harbi mu akewa. anan an ka haihe mu asalin mu san bai bacewa. Anan man ka girma Asalin mu baya bacewa. mu dangin ku ne, san babu hada. Abokan ku ne, san babu hada. Jaha ta mu ce, san babu hada. Zaman lahiya mu yi shi a yau ga shi ne nihina. Zaman lahiya shi ya fi kyau cikin al'umma. Jihar yau da kai mu yi fada mu bar yin kisa. Yawan zubar jini bala'i na cikin duniya, rabi ba shi bare. Tuba ku aje makaman ko 'yan bindiga a ƙasata. Zaman lahiya alkhairi ne, jihar yau ba za ta yi haska. Ce bisan ci gaba mai kishi ne, Jihar Yobe za ta yi haskawa. 'yan bindiga mu dangi ne, jihar yau ba za ta yi haskawa. Gaba ɗaya yare da hilani, Jihar Yobe za ta yi haskawa. zaman lahiya alkhairi ne, zaman lahiya alkhairi ne, mu so 'yan uwa dangina. Dan Zamani Production.